Gaya mun magana. An zo gudu. Allah da fadda muka za ka ki. Haka mun ɗan iska kuma. Me hada ku? Kai haƙuri ne. Za a zo guri ya mun wulakanci. Me hada ku? Malam kuna wannan dan matar. Na? Kai ga san ba na daukar reni. Kai haƙuri ne. Me hada ku? Zo har guri na. Malam kuna me wai? Alamin irin wannan tambayoyi. Kana jin fazagi ne kai irin wannan tambayoyi. Kana jin fazagi ne kai. Zagi? Me hada kana gani? Kake ya sani ke ya haɗu. Garin kwaki? A ga yake ɗanta ne. Kurma ne fa. To sai garin kwaki ne ka. Garin kwaki ne ka ka ta kula. Ka ban sani.